ta girma. Yardar Allah ta sa ta kai babban matsayi, ta zama mai da'a dan halinki ne sai ta koyi, ta ilimi da sanin ya kamata hali mai sanyi. To hajiya na zan yi baitukan nan to nayi, idan kin ji Allah ya saki ce da ni ai duk sun yi. To hajiya Amina Isa liman ma masa ka tsinke, duba gidanki ya cika duk jama'a sun zo sanadiyar ke, idan an duba gurin an san kin kai babban take. Yau na zo in gaishe ki kyautuka na san kin yi. Wayo Allah na a duniyar gana da yawan fadi, akwai jama'a cikin ta wanda ke da yawan kaudi, amma an ji bilki ba ta yi takun fadi, domin ba ta ɗauko duniya da sauran zafi ba. Na gaishe ki a jin bilki lokacin bidan yayi, fito ki juyi tun da girmama ki duk hanyi, abun bidan nan na ga har da an kori kunyi. Ma na gode da yanda ko kai mun kara, ka ji tambaran manya da bai kamar yan yara ba, to arfa cikin dace ba za ki faɗi da kunya ba. Mahaifinki yana son ki kuma bai mun kora, yar manya ba za a yi ganin ke miki gori ba. Alhaji Ado ba azijin gina na mai girma, da FDS FCT kuma duka ji mazan fama, Abuja Allah dai ya kara yi ba alfarma, ya zama to duka inda za ka sai da kafar dama. Farar aniya lana ba zan ki in yi fadewa, yayin harfa da ba zan shiru cikin maki ba, ya hana suke ma na yi jinjina mai girma, na nan suke ma na yabo mai girma, shaki da ke ma jinjina nake mai girma, mufi da ke ma a gaisuwa nake mai girma, mashikura da jinjina da hali mai girma. Yan uwa kuma zan yi gaisuwa da alfarma, Hanifa Ado ma'azin na yabawa, Hadis Ado ma'azin na yabawa, Faruk kai ma na yi jinjina da alfarma, Sultan kai ma na yi gaisuwa mai girma, Hanif ga jinjina irin ta alfarma. Kawayen alfati yanzu za na yi gaisarwa, kuma ya rake ma jinjina nake yi, wadda jinjina nake mai girma, Rahama ke ma gaisuwa nake yi, Amara ta ga jinjinar yaba, Maryam ke ma gaisuwa nake yi, Ibrahim kai ma na yaba, Iyaya alfati jinjina nake yi, Bashir kai ma na yi jinjina, Yunusa kai ma na yi jinjina, Shehu kai ma na yi jinjina, Lawan kai ma na yaba, Kuliyara kai ma na jinjina, an ji siyasa su ma zan kira, Mariya ke ma jinjinar yabawa, Maman Sultan na yi gaisuwa, Sa'adatu jinjina nake yi, jinjina nake yi, Mama Sadike ma na yabawa, Aisha ke ma na yabawa, Maman Kairat na yi jinjina. Allah ya sa albarka wanga taro, Allah ya sa albarka wanga taro.